no. Oh no. Wallahi babu lahiya. Lahiya ne. Wallahi babu lahiya. Lahiya. Wallahi babu lahiya. Don ni ka gama kuka. Wallahi ba zan yi ba. Ba ka sani ba. Dama ni kukan na kafta kuma sa. Oh no. Abin ga mamaki a ce mutane daga tuwa. Wai a kawo ruwa. Wani na zo ngara kwalba na zo ngara jira. Lahiya. Ko kuwa ne mutane da bari ai shasha ne. Da ka taka ja. To. Wallahi da zai na yawo cikin gari. Ina da ɗan jira, wai kala biyu da ya hansun guda. To sai ni to ina yawo ina so sabon shalishin cikin shago. To wallahi shi ke na lete aka hada min shalishin sai na cike dera biya. Wai wala gida na In kai akan shalishin na ba sha. wallahi wai wala da Allah ya sa.